Gwamnan jihar Katsina ya kafa dokar hana ɓoye abinci a jihar. Gwamnan jihar Katsina Malam Duka Umar Rada PSG ya saka hannu kan dokar da za ta hana mutane ɓoye kayan abinci. Kafa wannan doka dai na da nufin hana wasu 'yan kasuwa da ake zargi da ɓoye kayan abincin a rumbuna daban-daban don kayan abincin su yi tsada. Kazalika gwamnan ya kafa wani kwamiti na musamman da za a ɗora wa alhakin bi lungu da sako na jihar don zakulo mutanen da suke ɓoye kayan abincin. Isa Sani Randawa, RMC Hausa Times. Jama'a ga wani gagarumin albishir, katafaren kamfanin nan na Rawa Yau Kitchen da suke cikin Central Market Katsina daidai bankin kasuwa sun tanadar muku da kayan kicin na zamani kala-kala da kuma kayan kawar daki abin sai wanda ya gani. Don haka, ina amare ina uwar gida mai son gyara gidanta, za ku iya garzayowa Rawa Yau Kitchen da suke cikin Central Market Katsina domin ku sayi kaya daidai da zamani. Za ku iya tuntuɓar su ta lambar waya kamar haka: 0700-3226-5558. Rawa Yau Kitchen, mu ne kayan kicin da kawata daki. Sai kun zo.